kowa ya ce ya yi ka ƙarya yake ba shakka duniya domin kai lahira domin kai ba a yi ba babu kamar sa maulana mukutari salli ala khairil wara waghfir lana ya rabbana bijahi sayyidil wara ɗani na soka da irin so wanda bana wa babana da irin su wanda bana wa ummina da irin su wanda bana wa dangina da irin su wanda bana wa ni kaina wayo ni Allah da ce na ilimu da na yabanka gashi san ba ilimin sai yawan ƙauna ya rabbi ka ƙarin ilimi na waƙe sayyidul wara salli ala khairil wara waghfir lana ya rabbana bijahi sayyidil wara nisan manzo nake na roƙi ubangiji da ya sa karin gaji yaban baiwarsa aji ta zubo ko yaushe zuba take nisan manzo nake malan na sanar da kai manzo gashi gaban ka kai in har ka sun kui da kai ka ɗago daɗa canzawa yake nisan manzo nake jikan adana na ko da yaushe kyauta yake nisan manzo nake shi baya kuskure kuma dukkan mukamai ya kure da ɗai Allah zan cire a gaban kowaye yake nisan manzo nake to bare ɗana amina zaɓaɓɓen rabbana shi manzo ne ko ina inda duk mulkin Allah yake nisan manzo nake ka ɗaukaka da karamanka nuna mana manzanka kafin mu kwanta a barai sai gawata sarki Allah jallani dai na tuba rabbana ka yafe ni albarkacin manzo nawa gargadi mai ban tsoro mai aure ko gwauro kai ta kawata mukar sauro dan da zara'ili ya hararu duk idanun ka suka kafe kamanta sarki Allah jallani dai na tuba rabbana ka yafe ni albarkacin manzo idan matsayinka don darajar manzanka domin isar zatinka maimaita mana ta annabi ta kuta sadaka ta annabi ya rabbi duk mutanen nan manya da ƙananan nan wanda ya amsa yaban nan nuna masa annabi ta kuta sadaka ta annabi kafin na tsaya cikin sa'i lallai sai na yi du'a'i Allah rabbu sama'i ga bawanka nan na annabi ta kuta sadaka ta annabi babban bango na riƙi shugaban halitta babban bango wasu na tambaya suna so wai su ji sunana sunan za ya zo da sannu a cikin dango na riki shugaban halitta babban bango sunana siraja babana kuma safiyanu da akwai rida za ka kara a gaban gogo Allah ya saka alheri alhamdulillah kaman zan Allah jara gamar halitta dan kai ka zam sanadi gun kowa na fahimta kowa ka gani a duniya ya ci arzikin manzan Allah mun ci muna kanci arziki mara yankewa arzikin manzan Allah muna addu'a gare ka sarki Allah ya biya duk bukatun amin mun yi tawassali da alfarma ta mai Madina da Makka dukan abin da kake so Allah ya baka dan arzikin manzan Allah mun ci muna kanci